gani ka san cewa akwai damuwa gare ni. Jarabtar so ce ta sa yau na zamanto ban sukuni. Dare da rana bani barci ko da yaushe sai tunani. Bani cin abinci na lalace zuciya ta yi rauni. Tamkar mahaukaci wasu ma dariya suke gare ni. Na tuna da ke je nake yi tamkar bani bane ba. Karfa ki manta a bakin yau daɗin baki gare ni. Har ma cewa kike waye za ya raba hanta jini. Ke ce kika ce kin ba da rayuwar ki a gare ni. Sannan kike faɗin na baka amana ka kula da ni. Ke kike faɗin duk zanani da wuya kina gare. Har ma cewa kike kin zamo laila ne ko majnuni. Ashe burin kina yarje ki cutar da ni. Karba ki manta a baki kika ce mun wuce abota. Abokina Yusuf da kanshi sai da ya ce karna amin. Ban ma duba ba a hakan na bi ki sanda na amin. Da na sani ne akan soyayyar ki ne wahalta ni tunanin ko da wasu zaki zo ki min mugunta. Yau babu ni babu ke ban kwana nake gare. Me sauraro na san za ka zo ka ji shi me za na furta. Umar na Indiya suna linzami sai ku fahimta. Khadija ita kuwa haka ake wa lagabi gurin. Tare muka taso tun muna ƙanana da ni da ita. Ko makaranta tare muke zuwa da ni da ita. Dare da rana barci ne ke raba muni da ita. Haka muka taso da ni da ita har muka yi wayo. Bayan mun girma shekaru na sun kai kimanin nawa. Ita ma hakan ne shekarun ta sun kai kimanin nawa. Gashi kuwa gidansu sun ce da ita tafi da mijin da za ta aure. Hakan yasa ta zo ta same ni ta ce na tura. Na fara murna na je na samu abbana na tura. Bayan na tura maganar aure an sallamar. Har ma an yanki rana wata na uku a nan gaba. Zan yanke shawara zan je domin nemo kuɗi. Domin aure yanzu ba a yi sai in kana da kuɗi. Wata biyu mai aguni ma na samu yan kuɗi. Ni yanke shawara zan dawo tunda na samu kuɗi. Har ma na kira wayarta na ga san baya shigo. Mai gaggawa na je na hau mota domin isowa. Ina zuwa abinda na samu ban san tunawa. Ta tafi ta bar gashi yau ta saka na hajijiya. Ta yi layar zana ta manta alkawarin da muke a baya. Ta yi auren ta mance ya muke a can a baya. Ta ci amanar so ta mance soyayyar da muke a baya. Na ba ta yarda ban tunanin za ta zo ta juye baya. Ta bar min leta in na dawo ya bani ne karanta. Ina karantawa ina kuka bin ban so na furta. Da farko dai sallama ta yi Umar kai haƙuri. Tafiyar ka na samu mai kuɗi na cika buri. A gaskiya ba na so na zauna a cikin talauci. Na fi son mai gida da mota kuma mawadaci. Ka je ka nemi daidai ajin ka wacce ta aminta. Kalle ni ka ga kashin ta ya zan amin. Ko a mafarki ba na so na zamto mata gare ka.